Ƙungiyar malaman manyan makarantun sakandare ta jiha ta ASUS reshen jihar Kano ta shirya taron ƙara juna sani kan horar da malaman makarantu, inda ake shirya sakamakon jarrabawa na zango-zango ta hanyar aiki da inji mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. Yayin da yake buɗe taron, shugaban hukumar kula da manyan makarantu ta jihar Kano Alhaji Rabi'u Sale Gwarzo ya bayyana hangen nesan ƙungiyar ta ASUS bisa bijiro da wannan tsari, wanda ya bayyana shi da cewa wani abin a yaba ne da ya zo daidai da zamani. Alhaji Rabi'u Sale Gwarzo, wanda ya kuma yi magana mai tsawo kan irin muhimmancin da BITES ke da shi, wanda ya ce irin sa ne na farko, irin tashi ta farko da aka taɓa ƙirƙirowa da ita. Ya ce tsarin ko shakka babu zai taimaka gaya wajen warware matsalolin da ake fuskanta wajen shirya sakamakon jarrabawa a makarantun sakandare a jihar nan. Babban sakataren zartarwa na hukumar ya kuma yi kira ga sauran ƙungiyoyi masu ruwa da masu ruwa da tsaki da su yi koyi da wannan tsari na ƙungiyar ta ASUS da ta bijiro da shi da sauran tsare-tsare da ƙungiyar ke taimakawa domin inganta harkokin koyo da koyarwa. Fari kwarai da gaske, saboda duniya gaba ɗaya ta yaye kamar yadda abin da na faɗa cewar daga tsohon tsari na ƙifta ƙato zuwa tsari na dijital. Wannan abin da aka zo da shi zai rage mana abubuwa da yawa. Na farko, ya ƙara wa su masu makin ko masu tattara sakamakon jarabawa ɗin karsashi, sannan kuma ya ba da damar da za a dinga adana sakamakon jarabawa ɗin na shekara da shekaru ba tare da an samu matsala ba. Kuma duk inda aka ce akwai ci gaba ya zo, to wannan ci gaban yana ƙara motsa wasu, kuma yana ƙara ba wasu dama ne. ASUS da sauran ƙungiyoyi irin su NUT, irin su ANCOPS da dukkanin ƙungiyoyi da suke taimaka harkokin ilimi suna yin iyawarsu wajen ganin cewar sun kawo mana sauyi, sun kawo mana ci gaba, sun yi supporting ɗin ma inda muke buƙatar a yi supporting ɗin mu. Yayin da yake jawabi a wajen taron, shugaban ƙungiyar malaman manyan makarantu ta jihar Kano ta Secondary School wato ASUS reshen jihar Kano, Comrade Abdul Usman Yalo, ya ce ƙungiyar ta ga ya dace ne ta bijiro da taron ne domin horar da malaman makarantu da aka zaɓo daga makarantun sakandare daban-daban daga ƙaramar hukumar Fage, inda ya ce shirye-shirye na nan tafe kan yadda za a faɗaɗa shirin ga sauran manyan makarantun sakandare da ke faɗin jihar nan. Alhaji Abdul Usman Yalo ya ce taron, wanda haɗin gwiwa ne da ofishin sashen ilimi na makarantar hukumar ƙaramar hukumar Fage, ya ce ƙungiyar ba kuma za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da bijiro da irin waɗannan manufofi da tsare-tsare tare da ganin inganta harkokin ilimi da harkokin koyo da koyarwa a makarantun sakandare. To a wannan karan sai ake so ya koma ana amfani da kwamfuta wajen compilation ɗin result ɗin yaran nan gaba ɗaya, yadda zai kuma tsari na zamani za a iya tura shi ma a net. Iyaye da guardians da malamai da shugabanni su ma za su iya duba su ga cewa ga performance ɗin yaran su ba sai ya sha wajen wahala ba na wajen tattara shi a takarda. So wani shi ofisa 2 sai aka yi don haɗa makarantu 28 ga yi tasu ɗinsu zai baka wajen 56. So wannan su ne wanda za a ba su wannan training ɗin a wannan fondin na dukkan examination ofisa a makarantun da suke Fage Zonal Education Director. Shi kuwa daraktan sashen ilimi na ƙaramar hukumar Fage kiraye ga mahalarta taron su yi kyakkyawan amfani da abin da suka koya domin bunƙasa harkokin ilimi a makarantun sakandare da ke yankunan su. Wasu daga cikin mahalarta taron da suka yi jawabi ga manema labarai bisa yabawa suke bisa hangen nesan da ƙungiyar ta ASUS suka yi da kuma sashen ilimi na ƙaramar hukumar Fage, wanda suka yi alƙawarin cewa za su yi amfani da abin da suka koya domin ganin inganta harkokin koyo da koya, musamman wajen shirya sakamakon jarabawa a makarantun sakandare da ke yankuna daban-daban a faɗin jihar nan. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai, ba don komai ba saboda yadda duniya ta canja, an tashi daga manual, komai an tashi daga analog an koma digital. To saboda haka na ɗaya abin yana da sauki, sannan mutum ɗaya zai iya yin aikin da a baya idan aka ce a compiling result sai mutum ya ɗauki kwana da kwanaki da takarda, kai ne rula, kai ne doguwar cardboard, kai ne menene. An haɗa sakamakon jarrabawa ta amfani da kwamfuta, wato tsari ne mai kyau. Kamar yadda duniya take tafiya a kai yanzu, fasahar zamani ta sauƙaƙa da musamman yadda ake haɗa jarrabawan yara a takarda ake sa mai shi da na sa'a zamanci kwamfuta. Wannan ba ƙaramin ci gaba aka kawo ba. Hakika ita jarrabawa a makaranta tana da matuƙar muhimmanci domin ita ce ma'auni na auna fahimta da kuma abin ma da ake duka a makaranta. Nuruddin Sani Sheka ɗauke da rahoto.